PDP gwamnati ta jihar Katsina ta shafe ka, ta shafi rayuwarka, ta shafi rayuwar iyalinka. Dole ka kai ɗanka asibiti an shi magani kyauta, dole ka hau kwaltar da PDP ta gina ka ta gidanku. Ɗanka da ke zuwa makaranta daga ranar zama gwamna zuwa yanzu bai biyan ko sisin kwabo kuɗin makaranta, bai biyan kuɗin jarabawa. Waye gida ne ku kyauta? 2007 zuwa yanzu ba mahaifin da ke biya ma ɗan shi kuɗin makaranta firamare ko sakandare ko jarabawa waye ko neko ko nafta. Scholarship. To saboda haka mu gode ma Allah. In ka auna sauran jihohi ba sai na lissafa su ba, amma ga sunan da yawa, yawanci ba wanda bata buga ba. Wata jam'iyya PDP wata jam'iyya Katsina PDP ce tun da aka dawo demokradiyya. Kuma kar ku damu da kyankyasan siyasa, kyankyaso ko a gida masai ake samun shi. Kuma da an gan shi, in kaga kyankyaso gidanka me kake yi? Kashe shi kake. Me ake mai kyankyaso in ka gan shi gidanka? Kashe shi. To ku buge su. Duk wanda ya ja ku, na hito na yi magana, wanda ya taba ku ku taba shi. Gaskiya ne. Kada ku bari. Siyasar da muka yi da, ai mai mutanen PDP rashin kunya. A masu wulakanci, a ci masu fuka mu ce ai haƙuri. To yanzu wanda duk ya ja ku wallahi ku maida mashi. Injili babu sassauci, wanda ya ja a maida mashi.